All right, good day, everyone. My name is Big Banks, and as you know, I'm your host on Yana podcast. Yau muna tare da wani special guest a nan studio Unify wanda yake da suna Habib Mansur. Habib Yes. Mansur is a student, at the same time a car dealer, who has been striving to make ends meet. Habib Mansur, how you doing? Lafiya kalau sir. How are you? Labarin. I'm How is good, I'm stuffs? good, I'm good. MashaAllah. It's a good pleasure to actually to invite me to here. It's a pleasure, and I'm really glad to be given this tea. Muna godiya. Yeah, like you know, either my Unified Tasachi, Na'am. we're all about youth and entertainment. And right Mhm. now, to kickstart our podcast, na yau, Yes. za mu so mu sani wane ne Mansur Habib? By the way, when I said Mansur Habib, I'm just 20. I turned 22 months ago, Wow. and Habib is someone who has one intense drive of success. I don't know. It's like something I can't even comprehend. I'm in a hunt of success. So, me sa ka zaɓa automobile. Automobile, I think I'm in love with cars. I really do love cars thing in yaro, and an ce komai zaka yi a rayuwa, you should go for something you actually have interest with, something you actually love. So that's why I chose car industry, car sales. I want to be selling cars, buying cars for others, and try to make a name for myself through that way. Yawa, kafin mu fara maganan motoci nawa ka siyar ko 100 ko 200. Why did you choose to start wannan automobile business da a yanzu da kake school? Me yasa yawancin mutane suna son su bari sun gama school tukunna sannan za su shiga cikin business, amma kai kawai all of a sudden you just go on like, I want to do this, I want to sell cars. And after that, like, is it really working out? So I will start with background din da na taso a gida. It's like yanda aka daura mu akan hanya is like zaka shiga makaranta, zaka yi makaranta, if you graduate sannan zaka zo kai aikin gwamnati. So I just want to change that perspective. I'm not saying ban da interest akan makaranta, but I will prioritize being an entrepreneur. I would love to have the certificates. I would really do love to have the certificates. It doesn't matter what I graduate with. Hopefully I do graduate with a very good result, but I want to do something else outside yanda aka gina ma a gida, mu yi makaranta, mu zo mu yi aikin gwamnati. Do ina samun some setbacks daga gida, mahaifina ba zai so yanayin kalan, and it's something that you don't know whether it will work out or not, ka gane? So they are still in doubt of that, but nobody is telling me that no, ba za ka yi kaza ba. They are still supportive, but I just think they are just trying to look out for me, ka gane? They just don't want me to. They don't want to judge you in a hurry. It's scary. So is it working out? Motoci 100 nawa ka siyar yanzu? But but I'm still in the building process then, but everything is perfectly working out. It's been a great journey. Yanzu 5 months kenan, sorry, da yake around February na fara, but it's been a great journey. Mutane da na haɗu da su, networking da na yi sosai da sosai. Sannan I have sold cars for my own personal company. Sannan kuma da company da nake wa aiki wanda shine Bbenz Motors, shi ma I think I've sold close to 2 or 3, not even a regular car but extraordinary expensive and a luxurious car for them, just from posting online random DMs, and then just from that, boom, ka sayar da mota. Okay. Boom, ka sayar da mota, ka sayar da mota, ka sayar da mota. It's good to know. Amma, like, I was wondering, I had this in my head, ina ta tunani cewa ya kake struggling da makaranta, CA test, karatu. Like, Bayero University is a very tough one. Very tough one. Very tough one. I know a couple of alumni. Okay. So, ina tunani. Though I have two of my siblings graduated from school. Okay. So, and I know how tough it was for them. So, that's how my business arc. Okay, and it was tough for them. Now, guy, enough him too. So, but though naturally things change, and then academics is a lot easier now than our time.
So journey ɗinka No. a sai da motocin nan, honestly, this is No. a honest question. Okay. Ya yi affecting grade ɗinka? Sannan in ya affecting grade ɗinka in what way? Zan so ka zama very straight, duk da ba lallai ba ne iyayenka suna kallo. So ka saki jiki ka faɗa gaskiya. Okay, zan faɗa ma gaskiya, I will be very honest. Though na san za su kalla, but I will still be honest. There's nothing I am even hiding from the, like, in na samu wani setback bangaren makaranta ko na yi feeding wani abu, I'm still open to them. Zan yi wa mama magana na ce an samu matsala kaza, and she will still say Allah ya bada ikon gyara da sauransu. But before I move into that, the funny fact is daga makaranta nake and I came here. Wow. Sometimes zan je stand din mu ina so na yi video a office mu, and then I will call Salim, dan ce Salim zo mu je office ina so na yi video, and you be like ba mu da time kaza a cikin sati, ba mu da time da sauransu. Sai ce min why not to na fito da kaya kamar 4-5 different outfits mu je office din, and I will shoot with different outfits, sai na posting in different days. A hakan ma shi CFO din na wanda shine Salim yana ce min we are not pushing with one intense irin da gani yake kaman ba ma yin abin da kyau haka, dan shi yanda yake mu requesting ce mu yake at least yake na posting 20 times in a week. Wow. 20 times in a week, which is crazy, which is insane. Sanda aiki sai. Sai ce mun na fito da kayayyaki da sauransu, but it's really affecting my grade. I think tun kafin na fara content din, tunda na fara samun wannan intense drive in ina so na yi abu outside school, kasan aka ce ma ka fara losing interest akan abu. It's really good, I think, to have like a co-founder that has that same intense drive, ko drive in da ma ya fi naka. If he will motivate you all the stuffs, but I think na samu setbacks sosai. For example, for the first 3 years na biyu ke da nake ban taba feeling course ba. Wow. Even though I know I'm not an A student, but probably C or B. But when I start putting that mindset that I want to do something outside school, na gani a result ina. Na gani a result ina, failure ba na samun, sometimes na shiga class haka da sauransu, har carry over ma haka da sauransu. Yeah. But it's normal, zan faɗa a gida an samu matsala, and it's understandable, za ta yi comprehending, mama sai ta ce mun Allah ya bada ikon gyarawa. Sometimes ma zan yi tunani ai za a mun faɗa da sauransu, why I not kaza. But then she will be like Allah ya bada. I think finally she's trying to, like, everybody is trying to comprehend, okay, it's still fine, you can live a perfect life ko baka yi complete makaranta ba, you can still do it. But I'm not saying I'm not going to complete. Yanzu na kusa graduating in 1 year ma, or 10 to 9 months inshallah za a kammala. Though probably na ƙara 1 year saboda issues ɗin da aka samu, probably na spilling. But Okay. plans komai na Allah ne, and hopefully a gama lami lafiya. Sannan I really do pray everything is working out. Okay. That's good to know. Gaskiya kai magana Yeah. honestly. Ya ka samu, as you know, as you are an ambassador to Bbenz Motors. Bbenz, how did that come to play? So around November, December last year, I really do want to get a place, a car stand, so nake a nan Kano ya zama na cewa na zama face in wani dealership, inda yanzu abu ne wanda aka fara na tallan motoci haka da sauransu. It's not that much competitive yanzu, but now ya zama abun is too much. But back then, lokacin December 2025, gaskiya ba kaman yanzu ba. So around December, I was really trying to get into one of the stands. Sai na ɗauko list nake wa Salim magana, nake cewa we really, tunda shi ya iya harkan hoto gaskiya sosai, shi yake min videographer ma da sauransu, ya iya harkan hotuna. Sai nake cewa why not mu samu stand din da mu dinda musu video, ba su dinda biyan mu ba, we only get money when we sell stuffs, that is based on commission. But duk stand din da zamu je, da na gama making list, I think about 17 or 16 offices da muka je duk wanda zamu je, from face ɗinka idan suka ganka kawai sun riga sun san kai shekarun ka dai haka, za a yi judging ɗinka you are 20. Then kana yawa chairman magana ko CEO na wanda yake running wurin, zai tunanin I don't think this boy will be capable of, ka gane dai irin, like, generation ɗin ma an san mu we are on serious Gen Z da sauransu. So that was a really major issue for us. Na yi facing challenges,
but then at last sai na yi tunani ai ga shi owner din Bbenz din CEO din na yi making list muka je 17 stands but duk wanda zan je za su ga fuska na already daga wannan dina ka san ba wani shekaru ne da ni ba so duk wanda kai magana wanda yake managing gurin zai ce ma how is it even possible kai a shekarun ka kai making sales online a gani so sai finally akwai shi owner din Bbenz wanda da at first shi nake so na yi magana ba but then sai na yi wa maman magana sai take cewa no na fara su da na fara yin making listin 17 stands din na fara making inquiry wurin na gani if they can take me in after me going through I think 14 or 15 of them sai nake cewa I don't think it will work out ba wanda baka san shi ba randomly ka je guri ka ce ya baka motoci ko kana yin video ko wani abun ba wanda zai ce ma yes ni kaina sai na yi tunani sai finally dai a bayan idanta sai na je office dan shi Alhaji Bello shi owner din Bbenz sai na masa bayanin komai na nuna mai ma samples and videos da na yi already personally na wani friend ina da important motoci sai na nuna masa and he was impressed ya tambaye ni shekaru na ce mai 20 he was impressed I don't think a lokacin ya san kai neighbor din shi ne bai sani ba kawai dai na faɗa masa ne do babban mutum ne ba wani zama yake ba ka san mutum yana da kuɗi haka yana da gidaje but then ya gane gidan da nake and then he wanted to give me a chance sai ce min he can't just take me in he was impressed though but sai ce min nazo da yayana da yake shi ya san yayan nawa sai ce min nazo da yayana ya confirm ni dan gidan wane ne then we can it happened in 2 days I was already into there ya ga enthusiasm ya ga into the drive everything he wanted to give me the chance kuma inda na samu sa'a su ba su da online presence ko in ce ba su dau social media wani abu ba da yake shi da nake magana da chairman din ma ce mun yake in dai shi social media ma bai existing ba zai sayar da motoci so the guy was on another level ya riga ya yi exceedance yana da wani success a Kano wanda kowa ya san shi kowa ya san company sa so whether he has social media or he doesn't he will still make sales but presence ɗinka how has it impacted the business in Bbenz din bangaren online gaskiya sosai then every day shi kan shi chairman din da yake yana da personal account din nasa which is private but yana shiga yana ganin activities din abin da nake yi yana monitoring da haka every time za mu haɗu he will tell me ai ya ga abu kaza ina yin aiki mai kyau he's really impressed dan abin da aka yi ma na Autosphere ban san ko ka san da event din ba Autosphere to event din Autosphere ni na kai motoci 4 can wanda luckily duk motocin da na kai one of the motan da na kai can na ce a kai shi ya winning gurin ba wani motan da ya kai shi ma tsada a kan gurin E350 ne 2025 mun yi listing ɗinsa 200 million naira wow so I was the one who took it na kai GLE na kai Range Rover Autobiography na kai GLC 225 shi ma duk dai ba na banza a ciki a Autosphere ka shine Autosphere is a huge success. Yep, it's a huge success. Yeah, and then talking of Autosphere, motocin da ka kai can. Na'am. An siya ko ɗaya? Abin is not about selling it. Gani is to like kana neman publicity ne company ka mu kamar yanzu Bbenz muna neman suna. So drive inda muke da shi was like muna so mu kai motoci wanda ba wanda yake da su a Kano. Well, it's known ba wanda akwai motocin da muke da su ba wanda yake da su ma in Northwest ma gaba daya. Ba ana magana wai Kano ba, I'm talking about Kaduna, Katsina. Promoter. I'm talking about Kaduna, Katsina. Mu kadai da muke da wannan motocin an sani. But wasu ba sani ba, but to make it known, we have to take it there. Ka gane? We have to take it there mu nuna wa mutane which we did. I think the video da aka gani online yana trending. Za ga either E-class ɗin ko GLE. Za ga badge in Bbenz a ciki. Kuma Bbenz Motors namu ne. Wow. So kuma that is how Bbenz ya mai da ka ambassador. Yeah, suka mai I am the face behind their brand. Any kind of advertisement in the face. Are there any benefits da kake samu a Bbenz in being the ambassador? Yes, benefit there is a lot of benefit actually. There is a lot of benefit. Ni yanzu na fara samun online presence, na fara samun recognition sosai da sosai. And in terms of financial aspect ma, it's Bbenz Motors, they are really supporting me in so many stuffs.
I've never expected such kind of thing. It's really ni ba abin da ce sai godiya da shi chairman da kuma wannan. Let's still go back to balancing schooling and business. Okay. In kama za ka ba wasu students ɗin sha'awar nan yin business while they are still in school. Tashin farko za ka iya ba students shawara tukunna yin business? I think yes you should. Okay. Yes you should. No doubt 100%. Na yi magana da wata kwanakin baya sai take ce mun ai she wanted to graduate before she starts. I was like, what do you mean you have to graduate before? You can actually manage to do the both. Me, I can manage to have a good grade and at the same time chemical engineering, which is not even ruwan sha bane ba haka kawai. It's something very you have to did the ba ina samun results mai kyau ba, but I think I'm still doing well to not go below wannan ma a kore ka. But I think I'm still performing well. Results ina is not that bad, it's not good. But I'm just moderate in our feeling cause na dawo na gyara. It's still normal. Everything I'm going normal. I think it's normal since I'm still in the school. Ba na ƙara shekaru bane a makarantar. Though if I continue like this probably na ƙara shekara ɗaya saboda mistakes ɗin da kai. But I still think that is not a thing. Rayuwa ce ba wai dama an ce dole sai an tafi a lokaci ɗaya ba, wani ya wuce ka ne wani ya wannan. As na san zan yi graduating, that is fine, kuma na san results ina zai fito shi ma normal fine, then kawai ba matsala. And I will advise any single student that is watching this, he should not let school be where abin da zai hana ka yin business. Ka yi abinka if you want to do it, but ban ce ka yi completely ignoring school ba. You should pay attention to the school, but kakka ce wai sai ka yi graduating za ka yi. In magana aikin gwamnati ne, ina aikin gwamnatin yake? Babu shi yake. Babu shi. Ai babu. Da ka san babu kago. Masu masters din ma babu dai wani yanzu wani public I think application da zaka yi running yanzu. Baka da kowa if it's in high government parastatal dai haka. Wannan kuma sannan direct way ka samu wannan. Sai dai ka ba shi suna, ka ba da sunan kawai. But ka samu ka yi wannan din. I think sana'a ma ai ta kusan tafi wannan abokan. In ya karba, in wannan ya karbe ka sosai tafi boko. The freedom din da sauransu. Do stress din da aka yi going through in kai kake running as maybe kai ne CEO. It's much more complicated than kana aiki karkashin wani. So talking about complications a business. Kano Center of Commerce ne kamar yadda kowa ya sani. Kuma muna da huge car community a Kano. Yes, that's true. To an extent. Kuma mutane suna siyan motoci kullum. Ya za ka yi grading car community din nan tukunna a nan Center of Commerce. That's one. Okay. Sannan kuma being the Center of Commerce, ya kasuwancin motoci yake a nan garin. Za ka yi rating din shi 1 to 10. Customer perspective. Okay. Ka gani? Ka yi magana da wasu kwastomomi, kai ka sayan da kai convincing din suka siyan motoci a wurinka. Like, is the business customer friendly tukunna ma na motoci, sannan kuma being the Center of Commerce. So car community ɗin Kano abu ne wanda muke da haɗin kai sosai na Kano Car Dealer Association in general da yake ma da ƙungiya. So abu ne wanda yake da haɗin kai, akwai haɗin kai gaba ɗaya sosai. I will rate haɗin kanmu dai da na car dealers ba ma ni ba, ina magana manya wanda suke saman mu. Gaskiya I will rate it like a solid 9.5 or even 10 out of 10. Yanayin yanda suke. But when it comes to car sale, I think for you to be a car dealer ko salesman na motoci, you have to have a lot of patience. Saboda ba wani abu ne kamar yanda kake sai da wayoyi ba ko a farm center ko kai dan kwari ne. It's something wanda yake buƙatar patience. Kai yanzu normal kana wanda kake salesman wato dan samba wanda arewa suke kira. It's not that easy ka samu mai siyan mota. Sometimes za ka yi wata 3 wata 4. Bar packaging din da kake gani online. Wani zai shekara bai sai da mota ba. Ba wai ina faɗa ko ne ba, but wani zai shekara ɗaya, wani bai taɓa siyarwa ba. Ba a sunan wani za ka ga ya sa ma autos waye. Wani bai taɓa siyarwa ba. But you have to have a lot of patience. Ka yi going through months in nan baka sai da motoci ba, and to you consecutively kana ta yin wannan, kana ta posting, kana ta waye, duk da ba saidawa kake yi ba, but still kana posting. Kana waye. Kaga wannan patience ne, it has to have a lot of patience. And then the consistency, exactly.
And then issue na relation din customer da buyers, I think yanzu akwai wani abu da ake facing na customers ba sa zuwa siyan mota dealership, sun fi so directly su yi bidding, su yi importing, kowa ya waye. So kasuwan namu ma yanzu baya tafiya kamar yadda da suke tafiya, ya yi dropping sosai drastically. So yanayin making sales ma yanzu in general zan ma rating maybe 4 out of 10. It's very poor. Very very poor. Kowa ya waye, kowa zai importing mota da kansa. Very poor. Kuma haka kuke pushing. Haka ake pushing, though akwai waɗanda sun kai wani matsayi still duk da hakan suna making sales. Kaga kamar ni yanzu kamfaninmu duk da major issue din nan ba wani yana taba su bane sosai, still suna making sales. But gaskiya mutum ya zo dealership ya koya ma magana personally, sai dai ma magana ya ce mai idan Allah ya za a yi kamar importing mota kaza, kamar nawa za mu same ta, maybe ma ka faɗa mai price din ya bi bayan idan ka je ya ɗauko ko part ya siyo motar sai ya importing, ya biya duty a shigo masa da ita. Because akwai kuɗin obviously. Akwai kuɗin obviously. But kawai the relation din between customers da car dealer, kowa everybody is importing his own car without seeking guidance daga wani car dealer ko wani abun. It's really really rough era yanzu ake. Kuma car dealers din will be honest da su customers din na ba su yanda za su importing motoci su siya online, kuma da dai world din ya zama global. Ya zama global, da haka ne. But akwai kuma major issue da ina tunani shine yake janyo kalan abin nan na overpricing kaya. Akwai stands da suke overpricing motoci. Tun sai ya faɗa ma kuɗin price ma ya 3 times kuɗin abin da yake importing. I was speaking to Salim akan hanyar nan, nake ce mai akwai wani stand, ba zan kira suna ba, but farashin da suke kira wa mota is insane, ba ma na hankali ba ne. Saboda mota ce maybe na miliyan 50 zai ce ma 150 million. Ma haka wani zai zo ya biya, haka wani zai zo ya biya wanda bai san kuɗin ta ba. Sai sa normal kai seeking guidance kafin ka siya abu. Abinda kullun nake a kokarin wayar da mutane kai online kenan. Ni am open to ka zo ka tambaye ni abu ko ka kira wayata ka ce min ko ba siya za ka yi ba, but kawai na san I'm of help, na ka tambaye ni kaza nawa ce ake sai da mota kaza, I will get back to you shortly, whether you buy it from me or you don't buy it from me. Da dai ka je a caka maka ka bada kuɗin da abin da bai kai haka ba, just seek that price ka ga nawa ne, in faɗa maka ka dai seeking from expert wanda ya san abu. Do ni ba expert bane, but still ka seeking someone who knows. Kana aspiring ka zama ka consultant. Yeah, I'm open to it. Yanzu for free ma nake consultancy din, ba charging kuka zan ba. Ask me about any car, I will tell you what I know. In ba ni ba ma za ka iya tambayan CFO dina, shine ko founder na, ka tambaye shi, he will respond to you. Okay, that's good to know. Kuma was wondering like banda Bbenz, Na'am. akwai wasu motoci da kuke siyarwa? Kai misali ka san cewa kai ambassador ka san being an ambassador na Bbenz, does that give you the leverage? Kuma na kana ta maganganu kastan din mutane daban-daban. Ka ambassador ne na Bbenz, like Bbenz ba su da monopoly of kai kadai za ka kai kadai irin su kadai za ka da akwai wannan, zo kan wannan. Kaga issue din nan da kake maganan na Bbenz, mutane da yawa suna tambaya na sai su ce mun Bbenz kadai muke siyarwa ne, ba Bbenz kadai bane ba, but abinda muka fi dealing da shi gaskiya Mercedes ne. In ka ni kullun cikin ganin su nake, kullun su cikin tuka su nake. Mercedes ne dai, su ne dai main, kuma latest model. When it comes to aspect din da kai magana ta monopoly, na samu invitation from one major dealership nan Kano, suke ce mun I should come to their stand. But deep down, ni ban iya zuwa gurin ban yi video ba. Ba zan taba zuwa guri ban yi video ba. But to go to a place, another stand, ka kamar na yawa, kamar na yi promoting gurin ne. So ina ji a jikina, ai zan gani cewa man zai gani kaza na je wani stand, aga bai kamata ba. But ni kuma gaskiya ban iya zuwa guri ban wannan ba. So for me to gaskiya, you have to stick to wannan. But ba issue bane ko nayi. Balle kai da ka sha wahala. Yeah, ba issue bane, ba shi da matsala. Ko nayi ba wani abu ne a wannan ɗinsa ba, but still na san zai ji irin abin nan, ka gane? He would like to hold you ka zama na shi kadai kake promoting. Ba issue bane ba. Okay. Yanzu bari mu shiga game parts. Okay. Podcast. Yeah. Ina son na tambaye ka favorite car.
My favorite car. Wow. In ba Benz bane kaka ji tsoro. Wow. Benz ne. Amma Har faɗa nake da Salim. Ya ce mai Benz nake. Yake shi ba me yasa wani fan Benz? ɗin Benz. Me yasa Benz? Kullum cikinsa muke. Kullum. In na gani in na zaɓi wani motar ba Benz ba na ci amana wallahi. Ya ba ka ci amana Wallahi na Benz? ci amana. Bi general ma na ci amana abin da nake. Saboda kullum shi nake wannan. So when it comes to car, ka tambaye ni mai wahala. Eh, Bara na ce C63 Topfa. AMG. He C63 AMG. me yasa? It's a high performance car. A lineup ɗin ma Mercedes ɗin gaba ɗaya I think ɗaya ne a saman sa when it comes to performance. V8 suke inline V8 ne. It's very very top notch. Yana pushing kusan 600 to 700 horsepower. Naturally aspirated engine. Yana pushing kusan 600 horsepower. Nan ba wasa bane ba. So kuma shine last naturally aspirated engine da suka yi C63. Kuma ya kai nawa yake a kastan ɗinka? Though we don't have it listed now, but yana ranging from, it depends on the year. Zaka iya samun ma na 40 million, but it will range to 80 maybe in kana neman latest model, 80 to maybe close to 100 million. Okay. To ni zan iya ce ma 663 ya ma fi M5 competition ba? CS ko CS, it doesn't matter. Kuma ni yau every day every time I will pick that C63 over any BMW da zaka faɗa. Kowane kalan BMW. Wannan serious rivalry kake so ka Kowane kawo? kalan BMW. Rivalry kake so ka kawo? Gaskiya ce kawai. Oh. Kowace kalan BMW ce. So Benz or BMW? Benz. Absolutely. Okay. School or business? Mama tana kallo business. Money or reputation? I'm sorry, money. Okay. I'm so sorry. Okay. I'm so sorry, money. Alright. Risks or comfort? Risk. I hate I hate being comfortable. Money or nights? Money. Morning. Morning? Okay. Or nights? Morning. Okay. So you don't like it at night. Gaskiya, it's very rough. How do you get to explore the lights na motocinka? How do Da daddare ba? driving the Da daddare. Do gaskiya ba hawa motoci yake da dare ba saboda ina da wani issue ba wani gani nake da daddare. Anytime gari ya dan yi duhu. Kawai gani nan ne dai kawai. Sai ka prefer one. Gaskiya I prefer one. Okay. So like menene who really inspired you? Ina son sani ko akwai, where did you get that inspiration from? Na san cewa kana son motoci tun No. kana like since you were younger. Kuma is a normal feeling. Duk wani ɗa namiji dama yana son Gaskiya mota haka ne. balle as a teenager. Yaga yana ta mashi kawai ya hau Ya petite. mota haka ne. Ban sani ba ko akwai wanda ya inspire ka. I think it started all like maybe when I turned 18 or 19 haka. Lokacin da na san shi kan shi chairman din. Na san shi everyday zai zo gida, na gan shi ya zo da wannan motan, gobe na gan shi ya zo da wannan motan, jibi ya shigo da wannan motan, gobe ka gan shi akan bike. Was like, I want to live that kind of life. I just want driving different cars na siyarwa, do wasu personal motocinsa ne. I think that alone, na dinda hawa motoci ba wai to brag ba ko to online, kawai na hau na yi gudu ko wani abin. That's it. So a gidanka za ka so ka tashi da safe wata rana kawai ka ga Benz kawai su ji. Ga suna. Kira mu Benz ba BMW. Ba BMW. Ba BMW. Mercedes kawai. Ba Toyota. My dream line up a ce ina da C63, ina da G63 shi kan shi AMG din. Sai maybe normal ko Range Rover haka. Ka san ana criticizing suna Range Rover, an bata mai suna a Nigeria. Ana cewa ana maganar ba is not a reliable car. Ka je kai sosin mota mara kyau dama ko flooded mota. Ta yaya za ta maka kyau? Ki kaga irin issues din nan. Zan dan so mu dan taba Autosphere kaɗan. Okay. Autosphere event yayi kyau. It was a blast, big shout out to Yake for the wonderful job he did. And it was an experience. Yep. For me as a journalist, for me to meet Captain Awal, J-Bash and the rest of them,
drifting and all. So amazing vendors. No. So like, what is it that really set you back a wannan event din Autosphere din? What is it that you didn't really like about the event? What was the So first of all, yanda ka ce shout out to yake, abokina ne, su wanda suka yi hosting event in na baba shi ma mai gidana ne actually. I liked everything about Autosphere. Na mun shigo wurin around 12 p.m. I loved everything about Autosphere from 12 p.m. to maybe 5 p.m. or 6 p.m. Then all of a sudden komai ya lalace. me ya bata shi? At first lokacin da drift in ne. Ka san Kano people, they are not used to drift. I'm sorry to say it, they are not used to drift. They are not used to that. Akwai bambancin drift da ake yi na track da stunts. Su sun saba da stunts a zuwa yi shirme a kan titi. Kawai uncivilized. Kowa ma yana kan titi an zo ana drifting a titi. A kanan nan kake? A Kano. Kai ma a kanan nan. A Kano na sani ba na criticize ba wai ina wannan ba, but abin da suka saba da shi kenan stunts a kan titi, mutum ya zo yana shirme ko yana drift a kan titi wanda bai kamata ba. Wata bai kamata ba. So su kuma na yi video ma a kan shi. Captain Awwal da Jebas suna da police. Ba wai kawai su zo su yi shirme ba, su wai mutane a gurin inda za su yi drift ka fitar musu da kowa. Iyasu suke so. Da yake duk abin da ya faru fa su za su ɗauka responsibility ba. Yanzu alal misali ka shigo cikin track suna yin drift, taya ya fashe ko abu ya an samu wani injury, it's on them. Kuma abin da ba su ɗauka ba kenan, sun so su ba mu show har wajen karfe 9 yanda aka yi kenan. Kawo dare suna wurin, but everything, they ruined everything. Ni da ƙarshe ma daga inda muka faka motocinmu guda 3, akwai wani ɗan barket da yake gefen haka. Zuwa suka ɓalla gurin. Tsoro ma ni nake ji motocin da muka aje a gurin ka abu ya same su. Ko scratch ɗaya ba masu. Ko scratch ɗaya gudu muke. Kuma yanda aka yi, unfortunately an yi za a ba da securities a kowane stall inda mota ce, but then it didn't went as planned. Su ma dai ma'aikata da aka kawo gurin, I don't think sun yi abin da ya kamata. I think suna da zeal din da za su iya dominating gurin in suna so, but at last mutane sun zo sun yi dominating. Akwai yarinya da muka yi inviting friend ɗinmu, har ni tsoro ma muka ji daga ƙarshe. I was like, ka abu ya zo ya faru, mu sa ta a daidaita sau ta tafi gida. Mu sa ta a daidaita sau ta tafi gida. Da muka je can bakin gate sai na kaman ai ɓata gari suna ƙoƙarin breaking in ciki. Ita ma dai da ta zo wucewa gurin abu ba daidai ba dai ya faru haka. An yi maganan unwanted touches, an tattaɓa ta da sauransu. Abu bai kamata ba daɗi. Muna dawowa na cewa manajan mu ɗauko motocin mu fita. Shi ma fitan issue ne. Shi ma fitan, wajen fitan mun sha wahala kan mu fita. So we left around 8 p.m. Gaba ɗaya dai abu bai daɗi ba. We wanted to be there har maybe 11 p.m. ma ko 12. Dan ni ban yi planning zan kwana a gida ranar ba. I was telling Salim daga gurin za mu wuce wani gurin ko maybe na ba su mota ko mu rike mota ɗaya mu je inda za mu je. Ko muna tare da su maybe su Captain Awwal je ba shi cikin dare, but then su suka kawai sai komai ya lalace sai na ce mai koya mu tafi. Okay. Menene kuma fun part of the event? Menene ka fi jin daɗi as a vendor da ka kai motocin ka wurin? Menene daɗi a? Akwai abin da ya faru a Autosphere wanda na yi farin ciki sosai, kuma it really did motivated me. Na samu approach sosai. Ka san kana video a online kana posting, kana samun views. Ina samun 30,000 views, do account ina ba wani girma da shi, zan samu 30k views, 40,000 views, 20,000 views. But then kawai figures ne online. You understand that kind of vibe ba? But then I was in the event and then all of a sudden I was getting recognized. Mansur Bbenz. I was like, wow. Har Salim yake zolaya ta yake tsokara ta yake cewa ya really famous haka da sauransu. It really did motivated me. Like bayan na dawo daga wurin har na posting online nake cewa something happened that na samu wani drive. I don't think I will ever stop abin da na fara just because of that attention da na samu. I'm not like I'm attention seeker, but then you know what you are doing, it's actually working out. Yeah. Like a practical aspect. Ana kallon abubuwan, ana kallo. So that alone, almost like 20 something people, honestly. 20 something people, Mansur.
za ga fuskan mutum, I don't actually recognize you, but Mansur, it's like wow, wow, wow. 20 people is a lot. 20 people is a lot. gaskiya ta go 20 people mutane is a lot. 20 su nuna sun san ka. It's a lot. You are A a rana daya. superstar. A rana daya. To sai na gane ma based on niche din videos ina suna tafiya dama kan industry nake kokarin ne building recognition. So it's really perfectly working. A niche din gashi ina samun mutane suna recognizing me. Ka community din Kano Na'am. baki daya. Ba sani ba kuna abu da bikers? Some of them, but me personally gaskiya I don't have any Okay, relationship with bikers. maganar ka community din Kano. You made mention cewa kuna da wani association, Kano car dealers, yeah. Kano car dealers. Me benefits din Kano car dealers? Shi kaman kungiya ce, kamar jami'an tsaro in za su yi making ko za su yi making wani announcement ko wani abu to get to all the car dealers da suke gari. So suna buƙatan kungiya wanda za su isar da wannan saƙon. Ka gane? Wani sako ne. Kamar yanzu akwai recently abu da IGP ya yi suka executing na cewa kar ka sake ka tuka mota ba plate number. Ko kai wane Haka kai post. kai wane ne kar ka sake ka tuka mota ba plate number. Which still mutane suna ignoring wannan abu. Ya san Nigeria sai a hankali. So akwai wanda an yi impounding motocinsu. Ni personally ma akwai aboki da aka yi impounding. Kuma ba wai su kwace ma motoci a caje ka ba. Wallahi sun tafi. Maybe in the next 6 months motocin ka su dawo. But not anytime close. Ba kuɗi suke nema gurin ka ba. Ka bi doka kawai. Akwai ID da ake biya 5,000 ce. 5,000 ce da ake yi na Kano car dealer. In kana da shi probably 'yan sanda in sun ganka ka nuna musu ID. Shi ma banda wannan akwai dealer number da ake ɗaurawa a jikin mota. Ba special number, ordinary number ne da ka sani ba. Yanda number yake, but shi special ne, dealer number, za ka ga sunan kamfani a sama, ka ɗaura shi sannan ka rike katinka. Ko baka ɗaura ba ka aje a saman motanka, bi ma'ana daga ciki wajen dashboard. Ka ɗaura, ka yawon da za ka yi, yan an tsayar da kai ka tsaya, ka nuna dealer ID ka. 5,000 ake yi ka cike form, a cikin sati ɗaya za ka samu. Kuma sai car dealer is affordable. It's affordable. 5,000. Kuma ai ka san da wani policy ba wai kowa a stand shi yake transporting. Maybe a stand zaka samu ma'aikata 20, but wanda suke da pass din su dau mota su fita da shi ko su dau mota su kai waje kaza, they are very few. Ba sa wuce 3 zuwa 5 haka. So a cikin 5 din nan kamata ya ce duka suna da wannan 5,000 shi. Okay. Ka cike form a cikin sati ɗaya ka samu ID ɗinka. So yana cikin top benefits. It's a top benefits. Yana da advantage sosai da sosai. ID din na da advantage sosai da sosai. Ko normal tint ma na mota haka da sauransu, idan ka ɗau mota ka nuna ID ɗinka za a iya maka uzuri. Okay. Inda mota ce ta siya. That's impressive. Kuma irin kuna da chairman da akwai chairman na Kano car dealer da hierarchy sosai, sannan kuma da zones ko duka yara ne. A manya ne, dan kaga shi kanshi chairman na Kano car dealer association din zai iya 50 something years old. Zai iya 50 da wani abin. Don a last month ma na samu mun haɗu da shi mun yi magana akan aspect ɗin rashin bin wannan da yadda za a yi wannan ɗin mutane dai su gane ya kamata ne su yi, ba wai an takura ma bane, but ya kamata. Kuma like association ɗin car dealers ɗin, na'am, ku matasa kuna da yawa? Yanzu an fara yawa. Sun fi ku yawa. Manyan gaskiya su suke dominating, su suke running duk wani association na harkar motoci dai nan Kano, but matasan yanzu sun fi manyan yawa. Kawai dai ba su suke running ba, but sun fi manyan yawa. Ba ma ka haɗa ba. Kowane yaro ka sani ma daga area Taraunin nan ta Nasarawa, cikin Nasarawa, kowane yaro ka tambaya isa car dealer, kowa ai motoci, wane autos, wane automobile, kowa automobile. It's nice to see. Muna hustling ba yana kamata, ya kamata. So ban sani ba, is there any message that you want to send out there to young fellas like you wanda suke aspiring in business? Ni abin da zan yi to some certain group of people zan yi making announcement to students. Gaskiya kakka bari makaranta ya zama shine wai drawback inda zai hana ka yin starting running business. Build your startup tun kana yanzu. Ban ce ka yi ignoring makaranta ba completely, but build your own startup. Ka yi kokari dai ka yi
building abu, kai achieving abu, and it's really really impressive. Abun ya fara haɓaka sosai, za ga ɗalibai kowa yana sana'a, most especially ma ba su so da ne mata sun fi yawa. Mata abin da mamaki abin sha'awa, mata za a gani suna neman kuɗi, sun tashi suna neman kuɗi. Ga mace namiji wani ya shagala kawai ya zama shekaran ka 20 ko 22 wai kana da plan wai ka gama wai za ka yi wani ya wata ce wai ka yi fa wai so jama'a da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu na ra'ayi na podcast. Kun ji ra'ayin Mansur da cewa kowane matashi ya nemi sana'ar da zai ringa yi tun da nan Kano Center of Commerce ne, kuma a Center of Commerce muna da damar da za mu iya kowane irin sana'a a nan garin Kano kuma zai tafi. Kuma yadda kuka sani muna da population, kuma arewa ma tana da serious population, kuma duk wanda yake kasuwanci a nan Kano tamkar kama yana kasuwanci ne a jiha da yawa da ke cikin Najeriya da kuma wajen ma Najeriya, kamar irin su Nijar, Ghana, Kamaru, Chadi duk suna shigo a wannan kasuwancin tare da su. To da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shirin. Mun gode, Allah saka da alheri.